Kai? Barka da fitowa ne. Ya naga kana shiga kana wani kana me kake a ciki? Ba dai kashi kake mun ba. Ai za ka iya yin kashi ne ai ka san ku haka kuke. Haba. To me ya faru? Ya na kana wani kokko bai da Allah ni ba na san ido. Alhaji akwai matsala. Me matsala? Wallahi akwai matsala. Ka tumata ta mutu a kauye? Wannan tsakanin ni da kai ne nan. In baka manta ba yau wata uku ina ma aiki. Baka taba daukan abu ka bani. Yanzu kai ana zuwa ka bani saboda haka wallahi yau ba magana girma ba magana alaji. Yau nake so a yi ta kare ka biya ni aiki. Allah. wai kake kai me ka sha ne? Ba abin da yau kai waye? A'a ni kake kira kace ya light barka dai ne ya mata lafiya lau komai lafiya lau ya light lafiya muka ji kina sasa baki da ke da yaki ka san abin ka da taraka in ka dauko matsiyaci ka sa shi a guri idan ya ji daɗin guri ya fi kowa rashin mutunci. Alhaji menene ta faru ne yayi zafi ya wannan mutumin wannan da kake kallo wallahi ba alhajin Allah bane a haka alazawan su muna kallo alazawan kirki mai gadi ya ji daɗi a mai wani hasodi ake menene ta faru menene ta faru albashi na hana wata uku. Alhaji da gidan nan ka to tuwan gidan nan a sai kina hana ta yanki ki albashi wannan ba daidai bane Allah ba yadda Allah ya miki arziki kamata ya kice kina taimaka mana ka san mace da aka samu arzikin kai kuma da Allah ki saya kai kuma wannan ba banki bane a haife yayi tasinki amma kina canza baki a Alhaji kada yaka bashin maki bane Alhaji bagin maki Alhaji bagin maki rashin mutunci wanda kake